sirrin da ilahu ya killace ya yi mai kallon so zan yaba, sirrin da ta buɗe alu da lallan da hakuri bai fita gaibu ba, shanin gidan na bu fadima duk halitta bai yi ta san shi ba, to da ke na zarta cikar nufi kishiya ba zan taɓa miki ba, so ga annabi ne babbar rabo si da abada da nake ado, a shariful hassan mai dariƙar da rabu ba zai ta makarta ba, sahibin faida gausul anam